kira na ta yi a waya ta ce min ɗan uwa kana lafiya? Na ce lafiya ƙalau ya gajiya. Ta ce ai ka san dole in gaji abin da ka yi min. Na ce me ya faru kuma me yake damun ki? Ta ce wallahi ka san na zo wurinka ka gajiyar da ni duk ka ƙwamushe min yin abubuwa ka tanɗe min komai da komai. Duk ni'ima na duk ka tanɗe su. Yanzu ga kayan alatin nan. Na ce wanne daga cikin kayan alatin? Ta ce 'ya'yan mangwaro na. Duk gasu nan da na rufe ido sai in ga kaman ka zo za ka ƙwamushe min su. In na basar kuma sai in ji kaman ka zo kana lugugwita 'ya'yan mangwaron nan kana lundamin su. Na yi dariya na ce da alama dai kayan alatin ki suna so a ci gaba da sarrafa su ne shi yasa. Ta ce gaskiya ni ma ina jin haka. Wallahi can kuma turmi na sai in ji kaman ka zo kana ƙoƙarin kai min daka a cikinsa. Na yi dariya na ce 'yar uwa kenan. Yanzu ya kike so a yi? Ai ta waya ma zan iya yi miki komai. Zan iya yi miki za ki ji kamar gani ga ki abubuwan suke faruwa. Ta ce da gaske? Na ce eh da gaske mana. Ai ana yi haka. Ta ce to shi kenan. Ai mun na ce amma zan yi miki yanzu. Sai dai da alƙawarin da za ki min gobe za ki zo. Da misalin ƙarfe 10 zuwa 12. Kar ki wuce wannan lokacin ba ki zo ba za ki zo sai in ƙwaƙƙwamushe miki su. In caccakure miki in tattanɗe miki abubuwan nan. Ta ƙyalƙyale da dariya ta ce har ka sa na ji hankali na ya kwanta. Na ce ai baki ma samu kwanciyar hankali ba sai kin shigo hannuna. Ta ce kai da gaske. Ce shi yasa kake da muhimmanci kullum kai ne kake fara zuwa a cikin zuciyata idan na tuna maza. Ce ni ban san irin matsalar nan ba. Wai kai yanzu ba za ka iya gusar min da matsalar nan tawa ba yadda zan yi sati ba tare da wata damuwa ba. Na ce gobe in kika zo ba sati ba ko wata ne idan na ƙwaƙƙwamushe miki na yi miki daka. Na ja kaya sosai. Za ki ga cewa ba wata ba ma ƙila sai kin yi wata uku ma baki samu damuwa ba. Ta ce to shi kenan yanzu ai mun na waya. Na ce yanzu 'ya'yan mangwaron naki cikin ɓoye su ne ko? Ta ce ga suna a fili suke suna ajiye a fili. Na ce to ɗora min hannuwanki a kansu. Ta ɗora ta ce na hagu ko na dama? Na ce ka ji 'yan gari. Na ce ɗora a kan na hagu. Ta ce a sai dai in ɗora a kan na dama saboda ai da hannun hagu nake riƙe da wayar. Na ce to ba matsala ɗora. Na ce shi wannan shi ne Hussaini. Ta ce min to. Na ce ɗan shafa mun kansa ki ɗan matsatsaka mun kansa. Ta ce na shafa na matsatsaka. Na ce to rufe idon ki sai ki sa a ranki kamar cewa ni ne na zo ina shafa miki Hassan da Hussainin kuma ina wasa da su ina ɗan lugugwita kansa ina shafa kansa haka. Ta ce to. Na ce ci gaba. Ta ci gaba. Na ce to ƙara wayan sosai a kunnenki.